ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بيانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكة سادواء وانا مسلاة من البركة مسلاة من الإمام البخاري لكن الرجاء زاكي أولا يمتشين لا ربا يو شابقي قوة الرجب هجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم دود إيرا دلي هدود تلاتين ترى وانا كميك دي دي دا هدو قوة هدو miladiya ta 2014 da 18 a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Al-Wabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim At-Tayyib wallafar mashhurin malamin nan Al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim Al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala wannan shine darasin mu na 87 ko a wannan littafi kuma muna cikin al-faslut tasi fasli na tara wanda yake magana akan zikirin kiran sallah a wancan sati da ya gabata mun yi magana akan abin da ya danganci waɗannan zikirai da kuma hukunce-hukuncen da suka dangance su wanda muka ce insha Allah a wannan satin kafin mu shiga fasili na gaba za mu yi wato fassara da bayani akan su waɗannan hadisai da suka zo a wannan babi hadisi na farko yace fi sahihaini عن أبي سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن يا تبت أشكين سعيد البخاري لمسلم حديثا أبو سعيد الخدري رضي الله عنه يشكي تشوى النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا تشي إذا سمعتم النداء إذا مكك جكرا سلا النداء أنا ألف دلم للعهد أنا نفن الأذان النداء أنا نفن الأذان واتو كيران سلا واندكو كسني لوك تشند النبي صلى الله عليه وسلم يكي غيا وصحبي وانا سنسان بيكي كيران بيكي نفي دا كيران سلا وانا كلمة النداء تتزو أشكين القرآن وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا وإذا ناديتم إلى الصلاة إذا مكون كيرا سلا يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة saura kalmar annida ita ce tazo a cikin alqur'ani haka anan ma tazo cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam annida din shine al'azan wato kiran sallah idza sami'tum annida idan kuka ji kiran sallah faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin ku fadi abinda mai kiran sallah yake fada mun ce wannan al'amru din a gurin jumhur amrun ne lil istihbab amrun ne lin nadi wato umarni ne na mustahabbanci ba na wajibci ba kaɗan ne daga cikin malamai waɗanda suka tafi akan wajabci kamar Ahnaf kamar Ahlul Zahiriyya kamar Ibn Wahab a cikin Malikiyya waɗanda su suka tafi akan cewa maimaita abinda mai kiran sallah yake faɗa wajibi ne amma ga galibin malamai sun tafi akan cewa mustahabbi ne wanda mun yi magana akan wannan a wancan satin faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin ku faɗi abinda mai kiran sallah yake faɗa wato kubi bayansa kamar yadda hadisin Umar ibn al-Khattab zai bayyana wasu malamai sun tafi akan cewa za ka faɗa ne yayin da ya gama wato bayan ya fara har ya je ƙarshe sannan kai kuma za ka maimaita abin da ya faɗa to amma dai hadisin Umar wanda zai zo nan gaba da kuma hadisin Muawiya wanda bai kawo shi a nan ba yana bayyana mana cewa za ka bi bayan shi ne kalma bayan kalma ba wai za ka bari sai ya gama ba ne inda ake cewa wato mai kiran sallah ko ya gama za ka yi yayin da ya kasance kana cikin wani uzuri wanda ba zai baka damar ka bi shi ba to anan ne wasu malamai suka ce za ka iya maimaitawa ko da kuwa bayan ya gama kiran sallah ne amma idan babu uzuri wasu suka ce idan wato ba a samu tazara ba tsakanin kiran sallar tashi gama kiran sallarsa da kuma sanda kai ka so ka maimaita to za ka iya maimaita amma an samu tazara mai tsawo to shikenan sai dai ka haƙura da wannan falalar wa fi sahih muslim an abdullahi ibn amr annahu sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul idha sami'tum al-mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul
an karbo to ya tabbata cikin sayyidul muslim hadisin abdullahi dan amr Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa annahu sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi abdullahi dan amr ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tumul muazzin idan ku ji mai kiran sallah faqulu mithla ma yaqul kuma ku fadi irin abin da yake fada thumma sallu alayya sannan ku yi min salati fa inna man salla alayya salatan wanda zai yi min salati daya sallallahu alayhi biha ashran Allah zai masa goma da wannan thumma sallu Allah li alwasila sannan ku roka min wasila a gurin Allah fa innaha manzilatun fil jannati domin ita wasila wani matsayi ne a cikin aljanna la tambagi illa li abdin min ibadillah wacce bata dace ba sai ga wani bawa daya daga cikin bayin Allah wa arju an akuna ana huwa ina kuma fatan in zama ni ne shi faman sa'ala li alwasila wanda duk ya roka min wasila halat lahu shafa'a to shafa'a ta wajaba gare shi ceto ceto ya wajaba gare shi a wani hadisi na abdullahi dan amr zamu ga yazo da sunnoni guda uku wadanda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarci ko ya koyar da abinnan musulmi ya fada yayin da ya ji kiran sallah yace idza sami'tumul muazzin in kun ji mai kiran sallah faqulu mithla ma yaqul ku fadi irin abin da yake fada ku fadi kwatan kucin abin da yake fada kaga wannan ita ce sunna ta farko shine mutaba'atul muazzin kabi bayan sa yayin da yayi abin da ya fada kai ma ka fada sunna ta farko kenan sunna ta bi summa sallu alayya sannan ku yi min salati bayan kenan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama bayan mutun yabi abinda mai kiran sallah yake fada shikenan sai bayan gama kiran sallah tunda zai ci gaba da bibiyar mai kiran sallah kaga zai ta bin shi har zuwa karshen kiran sallah bayan an gama kiran sallah to sai kuma yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam mafificin salati shine salatul ibrahimiyya shine mafificin salati da mutun zai yi allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد yana da sigogi da yawa amma na ɗaya daga cikin cikakkun sigogin salatul ibrahimiyya kenan wannan shine mafi ficin salati da ya kamata idan wato mutum yayi in yayi wanda bai kai wannan ba yayi amma dai in yana so ya samu cikakkiyar siga ta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam to yayi wannan in yayi wannan to ya zo da sunna ta biyu ita ce sunnar salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mai jin kiran sallah ya gama bibiyar mai kiran sallah annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar yin haka yace cha fa innahu man salla alayya salatan sallallahu biha ashran domin wanda duk ya mun salati dai Allah zai masa goma da wannan domin kamar da aka sani alhasanatu bi ashri amsalha musanna mutun yayi abu guda ɗaya na mai kyau to Allah zai ninka masa shi gida goma wannan shine mafi karancin ninkawa da ubangiji subhanahu wataala yake bawa dukkan wata hasana aiki mai kyau da bawa zai yi to karancin abin da Allah zai masa shine zai ninka masa wannan aikin wato gida goma shine mafi karanci abin da zai samu to daga nan kuma ninkin zai ta hawhawa har ya kai wajen 700 kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira hadisin Abdullahi dan Abbas ila 700 dhaifin ya kai har 700 daga nan annabi ya ce ila arafin kathira har ya kai ninkin wato baninkin malala gashin tinkiya ba adadi wallahu yudhaifu liman yasha to wannan shine yana samuwa da fifikon ayyuka wato fifikon masu aikin darajar masu aikin ko kuma yadda kowanne ya zo da aikin idan muka yi sallah anan dukkan mu kowa mafi karancin abinda zai samu shine a ninka masa sallah sa gida goma wannan shine mafi karancin abinda kowa zai samu daga nan ne ake samun minimum wage da ake fada mafi karancin abinda da za a baka shi za a ninka maka shi goma to daga nan kuma za a ci gaba da ninka wa kowa gwargwadon irin yadda ya nutsu a cikin sallah da yadda ya bada hankalinsa ya taro zuciyarsa gaba daya da irin kulawarsa da sunonin suke cikin sallah gwargwadon yadda ka ci ko waɗannan abubuwa gwargwadon yadda kuma ladan kuma zai ta hawhawa daga goma
an gane an ce sallar mutun daya tana fifita sallar mutun cikin jami'i tana fifita sallar mutun daya da bi 70 ko bi 25 daraja da daraja 27 a watar wayar 25 wannan fifika fifiko ne wato ba wai kamar yadda wasu suke fahimta ba cewa in mutun shi kadai yayi sallah daraja daya lada daya wasu ma cewa suke lada daya in yayi sallah cikin jami'i lada 25 ba haka bane al hasanatu bi ashri amsalha duk wanda ya aiki mai kyau to a karan farko ana ninka masa shi gida 10 to daga nan kuma za a ci gaba da ninka masa to ko duk irin ninkin da za a yi maka in kai sallah kai kadai to sai ta cikin jama'a ta fifici taka da wannan adadin ko ya za a ninka maka in kai ta cikin jama'a to kuma darajar ta zata karu daraja din nan ba yana nufin lada ɗaya ba daraja din nan Allah ya san lada nawa ne a kowace daraja guda ɗaya a kowace daraja guda ɗaya ba a san baka san iya lada nawa aka kunshe ba domin wannan daraja din kunshi ne na lada ba wai ana nufin lada kwara ɗaya ba an gane ko ba yana nufin lada kwara ɗaya ba cewa kullun wa'ada Allahu wa husna wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima darajatin minhu wa fadl darajat kaga Allah ya ce ya fifita waɗanda suka yi jihadi akan wanda ba su samu fita jihadi ba saboda larura da ajran wato lada babba din nan sai fassara shi da me sai fassara shi da darajat darajoji ne darajatu minhu magfiratan wa rahma kana Allahu ghafurur rahima saboda haka abubuwa ne da dama a ƙarƙashin kowace daraja to gwargwadon yadda kuma mutum ya kusanci Allah wato ya nufi Allah subhanahu wata'ala da zuciyarsa da nutsuwarsa da kawo sunnoni a cikin wannan ibada gwargwadon yadda zai fifita to anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi min salati daya Allah shi kuma zai masa 10 domin alhasanatu bi ashri amsalha wannan shine karancin abin da zai samu shine za a yi masa Allah zai masa 10 to daga nan kuma Allah yudha'ifu liman yasha zai ci gaba da ninninka ma wanda ya ga dama ta yi wani salatin daya zai yi zai fi samun fiye da 10 amma dai mafi karancin abin da mutum zai samu shine wannan lada 10 din ko wannan salati 10 din sannan annabi ya ce thumma sallallahu alayhi alwasila sannan ku roƙa min wasila mecece wasila din da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a roƙa masa alwasila shine kullu ma yatawassalu bihi ila almatlub duk abin da zaka bi ta kansa ka kai ga abin da kake so ka cimma shi yake cewa wasila ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila alwasila ana shine al'amalu salih ku yi aiki na kware domin ku samu isa zuwa ga Allah subhanahu wataala to amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara menene wasilar a cikin hadisi sai yace fa innaha manzilatun fil janna wannan wasila din wani matsayi ne a aljanna wasu malamai suka fassara wasila da cewa kusanci da Allah subhanahu wataala ku roƙa mun wasila shine ku roƙa mun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala amma a wannan hadisin sai ya fassara wasila din da cewa fa innaha manzilatun fil janna wani matsayi ne wani mataki ne wata martaba ce cikin aljanna la tambagi illa li abdin min ibadillah bata dace ga kowa ba sai bawa ɗaya daga cikin bayin Allah wato wani babban matsayi ne da Allah subhanahu wataala ya kebe shi da zai bawa ɗaya daga cikin bayinsa annabi ya ce fa arju an akuna ana huwa ina fatan in zama ni ne shi wannan tawalu ne na annabi sallallahu alaihi wa sallama yasa abin cikin fata saboda yana koyar da kai cewa ko menene kai fata a gurin Allah subhanahu wataala kakkace tabbas kai ne wani ce ai ni ne mai abu kawai ku mun ni ne mai abu amma babu shakka idan har Allah subhanahu wataala ya ware wani matsayi wanda shi guda ɗaya ne a aljanna shi bawa ɗaya kuma zai bawa to ba wani tunanin da zai zo mana in ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kadai za a ba mu wannan dan babu wani sama da shi kuma to amma annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka sai ya ce ina fatan in zama shi sauraka ku roƙa min Allah wasila to shi wannan abun a ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman sa'ala Allahu liyal wasila wanda ya roƙa min wasila hallat lahu shafa'a ceto ya wajaba a kansa to anan annabi sallallahu alaihi wasallama ya neme ka da ka yi masa salati sannan ya neme ka da ka roƙa masa wasila
shin anan annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman wata alfarma ne a wajen mu alfarma yake nema a waje na ni da kai cewa ku yi min salati ku roƙan min wannan wasila din annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah yake nema kai tsaye ba wajen mu ba to me yake hikimar yace kai min ka roƙa min hikimar shine halat lay shafa'a din dan ya jawo ka ka samu cetan sa saboda haka karshen al'amarin kai zai dawo akan kakka dauka shi kaiwa eh kakka dauka kana yi wa wani annabi wata alfarma ne a'a kanka kake yi wa halat lahu ash-shafa'a in yay haka ceto ya wajaba na farko salatin da zaka yi annabi ce sallallahu alaihi wa sallam 10 Allah zai maka 10 kaga kai ne ya nuna maka kai dan amfanin kanka ne sada na biyu karshe ce ka roƙa masa wasila in ka roƙa masa wasila zaka samu cetan sa saboda ka amfanin naka ne ko ka roƙa ko ka roƙa Allah subhanahu wataala ce asa rabbuka an yab'athaka maqaman mahmuda wannan matsayin na shayebo sai Allah ya tashi shi a kansa don asa a gurin Allah tana nufin tabbas saboda ka wannan alkawari Allah ya masa saboda ka kai da aka ce ka shigo cikin wannan magana an yi haka ne dan kai ma ka samu wata alfarma ka samu wani tagomashi a cikin lamarin ka na ɗaya daga cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallam an fahimci wannan annabi ya ce halat lahu shafa'a ceto ya halatta za mu ce ko ya wajaba wannan halla ne daga halla ya hullu ne ba daga halla ya hillu ba ya hillu in ka ce kamar ya ceto ya halatta gare shi kaga kamar da cetan haramun ne kenan a gunsa yanzu da yayi wannan sai ya zama halal a'a ba halacci ake nufi shi yasa yazo a wasu ruwayoyi wajabat alaihi shafa'a wajabat wato ceto ya wajaba akan sa to suka ce akwai iskali in aka ce ceto kenan ba akwai an samu matsala duk wanda aka ce za a ceta to ya shiga matsala ce da Allah a cece shi to yana cikin matsala to shin anan ana nufin kowa yana cikin matsala kenan don haka yana buƙatar ya samu ceto shine malamai suka ce ai shafa'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ba iri ɗaya bace abinda kai tunani a wannan iskalin shine kai tunanin shafa'a ta wanda suka shiga wuta a tsamo su ba yana nufin cewa za a sa ka wuta ba shi kuma zai tsamo ka in haka ne to akwai matsala sai ka nemi kuma wata hanyar da zaka kubutar da kanka ba wannan ceto iri ne da Allah subhanahu wataala farkon ceton da Allah subhanahu wataala zai ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam a filin mahshar ceto ne na duk kowa da kowa saboda ka ba wanda ba zai samu wannan ceton ba shine ash-shafa'atul uzma ceton da dukkan annabawa za su ce ba za su iya ba saboda ka kuma ceto ne da zai shafi kowa da kowa na yanzu mutanen farko da na ƙarshe musulmi da kafirai mutum da aljan kowa sai ya shiga cikin wannan ceto domin ceto ne bayan Allah subhanahu wataala an yi busa ta biyu an taso da mutane daga cikin kaburburan su rana za a yi da ita dab-dab da kwakwalwar mutane saboda ka gumi gaba ɗaya zai rufe mutane wani ya kama iya gwiwarsa wani ya kama ƙorinsa wani ya zo idan sawunsa wani ƙorinsa wani iya gwiwarsa wani cinyarsa wani kwankwasansa wani ƙirjinsa wani ma ya shanye shirka gwargwadon irin yadda mutum yake da laifi gwargwadon yadda wannan tsananin zafin ranar zai na shishi a wannan ne aka ce akwai waɗanda za a kai su ido a al'arshi wanda an sha karanta ko su wane ne to a wannan gurin ne duk al'umma dukkan halittu na farko da na ƙarshe za su riƙa zariya tsakanin annabawa suna neman a yi musu ceto ceton da suke nema shine Allah subhanahu wataala ya yi musu hisabi saboda tsananin da suke ciki kowa yana ganin aka yi hisabi zai rabu da wannan wahala in aljanna za a tafi aljanna wanda zai tafi ta tafi Allah ka kiyashe mu saboda haka za su yi tazariya gurin annabawa kowa yana faɗan laifin da yawa Allah ya ce shi ba zai iya ba har a zo kan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana laha don haka ya je ya sujjada gaban Allah subhanahu wataala ya baye shi yabon da Allah subhanahu wataala yabon da bai taɓa yi wa Allah irinsa ba Allah ya kinsa masa wasu kalmomi na yabo ga Allah da kirari ya yi masa annabi Allah subhanahu wataala ya ce irfa ra'asak wa sal tu'ta washfa tushaffa daga kan ka roƙi a baka nemi ceto a baka ceton to wannan shine ash-shafa'atul uzma kaga kowa yana shiga cikin wannan ceton
akwai shafa'a ta a shigar da ƴan aljanna aljanna don aka je kofar gidan aljanna ba za a shiga ba za a dakatar da kowa to anan ma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ceto sannan kuma kowa ya wuce kaga akwai cutar shiga cikin gidan aljanna akwai ceto na daukaka matsayi a gidan aljanna din na daga maka wato ai maka promotion ga inda ka samu wato ka samu aljannar ka wato kila ba ta fi duniyar nan sau 10 ba to saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan a kara masa ita a maida mata ninkin 100 tuna kun san akhiru ahli aljanna dukhulan wanda zai na karshen shiga aljanna wanda shine na karshe shine wanda za a bashi aljanna sa kamar wato duniyar nan sau 10 shine na karshe kowa ya gama shiga sai shi to saboda haka akwai yuwar tun farko shi ma mutun ya zama na an bashi kadan ko iyali je zaki aka baka baka an baka da yawa bare aka baka duniyar gaba daya to akwai wannan shi ma ita ma shafa'a ce ita ma shafa'ar annabi sallallahu alaihi wasallam tana shafar wasu Allah ka samu cikin su a kara musu daga abinda suka cancanta daga abinda da farko aka basu sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu ceto sai a kara musu matsayinsu to sannan kuma akwai ceto na waɗanda suka shiga wuta cikin al'umma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece su to kaga wannan duk nau'i ne na ceto saboda haka in aka ce ceto na ya wajaba akan sa kada ka kawo ceto daga cikin wuta saboda haka har hankalin mutum ya tashi cewa to kenan in ina yin wannan salatin wuta zan tafi sallan gaba a ceto ni ko yaya a'a ana nufin zaka samu wani nau'i daga cikin nau'ukan ceto na annabi sallallahu alaihi wasallam littafin ibnu abi al-izz al-hanafi a cikin sharh al-tahawiyya ya ka nau'ukan ceto na annabi sallallahu alaihi wasallam guda 8 wa fi sahih muslim يا تبت تشكين سيو مسلم أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال لقى عمر بن الخطاب ألا كار مسير ده قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يتي إذا قال المؤذن إذا مكرا سلا يتي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر فقال أحدكم الله أكبر الله أكبر بيوم كشيما يتي الله أكبر الله أكبر أنا وانا حديثنا عمر ابن الخطاب شي yake fassara maka hadisan da suka gabata shi yake fassara maka hadisin Abu Sa'id al-Khudri shi yake fassara maka kuma hadisin Abdullah dan Amr cewa yaya ne zaka faɗi abinda mai kiran sallah yake faɗa an taqula mithla ma yaqula al-mu'azzin domin lafazin da yazo a cikin hadisin Abu Sa'id da wanda yazo a cikin hadisin Abdullah dan Amr lafazi ne mujmali zai iya daukan ma'anoni da yawa ka faɗi irin abinda yake faɗa watakila har a sautin ma yadda yake daga murya ka daga murya in yayi kasa kai kasa da naka kuma sannan daga farko har karshe koko akwai abinda zai fada wanda kai kuma aka ce ka fadi wani abu kaga da hadisin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yazo da bayanin yadda abin yake saboda haka a ciki aka fadi cewa bin sa zakai daki daki ba wai sai ya gama ba in yace Allahu akbar Allahu akbar sannan fadar Allahu akbar Allahu akbar a matsayin kalma daya a matsayin jumla daya wannan ya nuna a hada ake fadar su ba kamar yanda yazo a cikin wani ba kamar yanda wasu suke raba su ba kada ka ce Allahu akbar Allahu akbar kakka raba su Allahu akbar Allahu akbar a hada suke a matsayin gaba ɗaya suke amma in ka ce Allahu akbar ka tsaya ka sake cewa Allahu akbar to ka raba su an gane ko hade su ake shi yasa anan sai suka zo a matsayin gaba ɗaya in idza qala Allahu akbar Allahu akbar akwai hadisi da yazo mai rauni shine da yake cewa at-takbiru jazmun wato kace Allahu akbar Allahu akbar kaga karaba wato kowanne kai jazma lokacin da kazo tsayawa karshen abin nan wanda wannan hadisi kuma yana nuna akasin haka ya nuna cewa Allahu akbar Allahu akbar gaba ɗaya ake fadar su shi yasa aka ce idan ka ji mai kiran sallah ya fada ka fada abin da ya fada saboda haka Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wannan kalma ce wacce take nuna samuwar zatin Ubangiji subhanahu wataala kuma zatin da take sama da kowane zati wacce tsarkaka daga dukkan wani tawaya ta zama ita ce mafi girma daga dukkan wani abu mai girma
saboda lokacin da bawa ya faɗi Allahu akbar Allahu akbar tabbatar da wahad da samuwar ubangiji subhanahu wata'ala yake tare da tabbatar da cewa shine sama da komai babu wani abin da yake sama da shi qala ahadukum Allahu akbar Allahu akbar thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah sannan yace ashhadu an la ilaha illa Allah wanda wannan kalma ce wacce take tabbatar da uluhiyar ubangiji subhanahu wata'ala cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne wato tilo wanda ya cancanta a bauta masa bisa gaskiya duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba to ana bauta masa ne bisa ƙarya ba bisa gaskiya ba zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwal batil abinda duk za ku bauta ba Allah ba to ƙarya ne abinda yake gaskiya shine Allah subhanahu wata'ala فقال اشهد ان لا اله الا الله شيما مي جين كيران صلاه يتي اشهد ان لا اله الا الله ثم قال سنه مي كيران صلاه يتي اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله وانا شيتي كما جمله تبي وتكي اثبات النبوه تبتدا انبشن النبي وتشن اثبات الالوهيه لله سبحانه وتعالى سي كما نغبا ودي تكي اثبات نبوه النبي صلى الله عليه وسلم tabbatar da annabcin manzo sallallahu alaihi wasallam da risalarsa tabbatar da cewa shi kadai ne wanda zai zo da sako daga Allah subhanahu wataala ya zama wajibi kowa da kowa ya bi shi kuma ba a samu tsira ba a samu rabauta a gurin Allah subhanahu wataala sai an bi shi qala ashhadu anna muhammadar rasulullah thumma qala hayya ala salah sannan yace hayya ala salah wato ayi gaggawa a taho ga sallah anan ayi gaggawa a taho ga sallah as-sala anan alif wal lam ana lil ahd shi ana nufin wannan sallah din da yanzu ake kiranka zuwa gare ta kai maza ka taho zuwa ga wannan sallah wanda wannan tabbatar da wannan rukuni ne na ibada wanda shine sama da kowane rukuni wato cikin al ibadat cikin al a'mal ayyuka da Allah ya wajabta wa bayin sa to sallah ita ce kan gaba kuma duk abin da yake idan sallah ta gyaru to duk sauran ayyuka ma za a samu gyaruwar su ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر عندما aka samu sallah tai kyau to sauran abin nan as-salatu ibaduddin faman aqabaha faqad aqama ad-din waman tarakaha waman dayyaha fahuwa lima siwaha adya sallah ita ce ginshikin addini wanda ya tsaida ita ya tsaida addini wanda duk ya tozarta ta to abinda bai kai ta ba zai fito zarta shi abinda bai kai sallah ba kam shi ma zai samu tangarda matuka da gaske don haka idan mutun ya kyautata sallar sa to ana sa ran al'amuran sa za su yi kyau sauran al'amuran sa ibada za su yi kyau don haka anan ishara ce zuwa ga sauran ibadu gaba ɗaya da Allah subhanahu wataala ya shar'anta wa bayi idan suka tsayar da sallah to za su tsayar da sauran ma za su kuma kiyaye dokokin Allah na abubuwan da Allah ya hana su guje su qala la haula wala quwwata illa billah sai shi mai kiran sallah mai jin kiran sallah yace la haula wala quwwata illa billah babu dabara babu karfi sai tare da Allah subhanahu wataala ma'ana ya kore wa kansa duk wata dabara ya kore wa kansa duk wani karfi koya yake jin kansa koya yake ganin yana da dabara koya yake jin yana da karfi to anan ya nuna wa Allah subhanahu wataala ba shi da shi yana neman taimako da tallafi da dafawa daga ubangiji subhanahu wataala in bai dafa masa ba to babu abin da zai iya ibadar ba za ta yi ba in Allah bai tallafa maka ba nawa ga sunan kana ganin su ubangiji subhanahu wataala da bai kawo musu dauki ya tallafa musu ba sun kasa yin ibadar saboda haka anan kana gaya wa ubangiji subhanahu wataala cewa ya Allah ka taimake ni wannan kiran sallah da akai in samu halarta kada ka bawo shaydan linjayi akai na saboda haka kana neman dafawa ta ubangiji ne akai wanda kuma haka ake bukata ga bawa ya kasance kodai wannan lokaci babu lokacin da bawa Allah subhanahu wataala ya fi waiwayo bawan sa lokacin kamar lokacin da bawa zai nuna gazawarsa a gaban ubangiji ya nuna shi bai isa ba shi ba kowa bane a gaban Allah subhanahu wataala dan wannan ita ce alama ta ubudiyya ga Allah subhanahu wataala alama ga ubudiyya bawa ya risana gaban ubangiji subhanahu wataala ya nuna shi bai isa ba amma da zarar bawa ya nuna shi ya isa zai iya yi wa kansa to Allah subhanahu wataala na iya fita shi anan sa to a daga lokacin kuma ya gama tabewa ya lalace ko babu abin sa da zai yi yadda ya kamata ko yana ganin kamar yana samun nasara to ba nasara bace ba ci gaba bane garaci ga yake da dulmiya cikin halaka sannan shedanu kuma za su samu iko akan sa za su samu dama akan sa shi yasa sai aka koyar da mai abin nan sai aka koyar da wanda ya saurari kiran sallah anan da aka ce hayya ala salah hayya ala al falah nan ba kalmomi bane na zikiri
ba kamar Allahu Akbar ba ba kamar ashhadu an la ilaha illallah ba kamar kalmar shahada ba nan umarni ne kamar kira ne shi mai kiran sallah yake yi maka saboda haka kai kuma a wannan lokacin sai ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala shi yasa kamar da muka shafa da kalmar la hawla wala quwwata illa billahi kalimatu ce kalimatu isti'ana ce ta neman taimako ce ba ta fada ce lokacin da musiba ta faru ba kamar yadda wasu suke zata idan wata musiba ta faru sai a ce la hawla wala quwwata kalma ce ta kana neman dafawar ubangiji a cikin wani abu da kake so zaka aikata ثم قال حي على الفلاح قال لا حول ولا قوه الا بالله sanne ce ayi gaggawa zuwa ga samun babban rabo to samun babban rabo yana cikin tsayi da wannan sallah yayin da bawa ya tsayar da sallah to ya rabauta domin duk abin da bawa yake so ya samu na kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala zai same shi ne a cikin sallah annabi sallallahu alaihi wasallam baya samun hutu a zuciyarsa baya samun hutu sai ya shiga sallah sai arihna bis salati ya bilal ka ba samun mana da hutu cikin sallah saboda haka idan abu ya dame shi sallah yake kamawa anan ne yake samun hutun sa taka dukkan wani rabo yana cikin sallah lokacin da bawa yake gana da ubangijin sa shine lokacin da yake tsayawa gaba gare shi yana sallah saboda haka babban rabo yana cikin ta qala la hawla wala quwwata illa billah alfala abinda ake nufi alfala shine alfawzu bil matlub wan najat kuwa salamatu min al makruh shi ake kira alfala ka cimma buƙatar ka ko fita daga abin da kake tsoro ko abin da baka so in aka ce mutun ya rabauta ma'ana ya samu abin da yake buƙata samun abin da ka samu abin da kake buƙata ka kuma kubuta daga abin da kake kici ake cewa rabauta faman zuhziha anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wanda duk aka nisanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna to wannan shi rabauta haka aka ce ka rabauta ana nufin ka samu aljanna ka kubuta daga wuta to aka ce hayya alal fala ku yi gaggawa zuwa ga rabauta ga rabo ana nufin ku yi gaggawa zuwa ga shiga aljanna da kuma kubuta daga shiga wuta qala la hawla wala quwwata illa billah to anan shi ma bawa sai ya maida al'amarin sa zuwa ga Allah subhanahu wataala ya nuna cewa wannan rabo ba zai same shi ba sai da tallafin ubangiji da taimakawarsa dabararsa da karfinsa da iyawarsa da kwarewarsa da iliminsa duk ba za su bashi wannan ba sai idan Allah subhanahu wataala ya shige masa gaba ya taimaka masa don haka roƙon tallafi yake yi daga Allah subhanahu wataala da wannan ثم قال الله اكبر الله اكبر قال الله اكبر الله اكبر ثم قال لا اله الا الله sannan yace la ilaha illa allah قال لا اله الا الله من قلبه دخل الجنه sannan sai yace la ilaha illa allah sai shi ma mai sauraron kiran sallah yace la ilaha illa allah min qalbihi amma daga zuciyarsa na'am daga zuciyarsa abinda ake nufi daga zuciyarsa ya fada da zuciya dai da ikhlasi na'am zamana ba kawai fatar bakin sa cike fadar kalmar ba amma bai tiratsa zuciyarsa ba kaman qala la ilaha illa allah mukhlisan biha qalbahu ko sadiqan biha qalbuhu dakhala aljanna haka annabi sallallahu alaihi wasallam yace lokacin da ya kira abu huraira yace ka je duk wanda ka gamu da shi yana yashhadu an la ilaha illa allah mukhlisan biha min qalbihi fabashirhu bil janna ka je duk wanda ka gamu da shi yana ba da shaidar babu abun bauta da gaskiya sai allah da tun daga bakin sa har zuci to kai masa bushara da aljanna ya gamu da abubakar ya gamu da umar to shine anan umar ya bangaje shi yana ganin sayyidina umar ya gaya masa cewa ga abinda annabi ya ce da ni ya ce albishirinka ya ce goro ya ce to gashi na annabi ya ce duk wanda na hadu da shi ya shahadu an la ilaha illa allah mukhlisan biha qalbu ubashirhu bil janna sayyidina umar ya daki abinnan kirjin abu hurairu sai da ya fadi kasa ya koma gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah ka ji abu kaga abinda umar ya mun ka ce duk wanda na gani in yi masa albishir na masa albishir ya dake ni shi kuma sayyidina umar girman abin ya gani girman in aka ce tashhadu an la ilaha illa mukhlisan biha qalbaka ka zama dan aljanna shi sayyidina umar yana ga duk mutane za su sangarce shikenan kowa sai ce la ilaha illa allah mukhlisan biha qalbu shikenan sai kwanciyarsa ba maganar neman ibada ba maganar kawai shikenan sai sangarce shi sayyidina umar yana ga in ya kale abu huraira ya tafi yana wannan maganganu to zai sa mutane duk
gwiwar su tai sanyi ayyukan ibada duk sai su yi sanyi to daga hanyar shiga aljanna cikin sauki to shine zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce me yasa ka da ke dan akena ya rasulullahi kai kace da shi ya ne ga abin kaza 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 yace eh yace to ya rasulullahi in aka ci gaba da gaya wa mutane wannan za su san garci to daga lokacin ba ci gaba da gaya wa mutane haka ba daga baya Abu Huraira ba Umar sai ya fada yanzu ba wanda zai dake shi to wannan yana nuna maka cewa kalmar la ilaha illallah tana amfanar bawa yayin da ya kasance ya fade ta har zuci ba kawai ya tashi ya ji ana fada ba yake maimaitawa amma bai san abin da yake fada ba watakila yana fadar ta yana warware ta yana fadar ta yana warware ta domin kalmar la ilaha illallah din nan kamar yanda yazo cikin maganganun magabata yake cewa kamar ita ce makullin shiga aljanna makulli kuwa baya bude kofa sai yana da hakura hakura din nan sune sharaddanta saboda dole sai mutun ya san abin da yake fada shi yasa yazo a wani hadisi ban mata wa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna sai ya zama akwai al-ilm fa'lam annahu la ilaha illallah saboda sai ka samu ilimi ka san me kalmar take nufi tana nufin kore dukkan wani abin bauta sai Allah shi kadai dukkan wani nau'in bauta ba za ka yi shiga kowa ba sai Allah sannan ka so wannan kalma sannan ka kurarce ma'anarta sannan ka guje dukkan abin da yake shiyance ta duk abin da ya zama kishiyarta ne ka guje shi ka so ta ka bi kauya kuma ga abin da take koyarwa wadannan sune sharuɗan la ilaha illallah idan mutun ya zo da su to shikenan ya zo da la ilaha illallah min qalbihi shi yasa anan annabi ya fara ce min qalbihi sai ce dakhala aljanna zai shiga aljanna a hadisin ubadah ibn samid yace ala ma kana alaihi min al'amal akan abin da ya mutu akan sa na aiki wato kawai kalmar la ilaha illallah in ba aiki to tana yiwa mutun ya shiga aljanna amma kai yayi zaton zai shiga kai a karan farko zai iya shiga amma watakila sai yayi ratsi Allah ki kiyashe mu sai an ratsi da shi an wanke masa wasu laifuka dai sannan karshe dai zo shiga aljanna mana dakhala aljannata koda bai shiga aljanna a karan farko ba karshe dai makomarsa ta kasance gidan aljanna ce wa fi sahih al-bukhari an jabir anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man yasma'u an-nida man qala hina yasma'u an-nida allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة وانا حديثي نجابر ينا تشكين سيو البخاري يكي تشيوى النبي صلى الله عليه وآله وسلم ياتي من قال حين يسمع النداء واند لوك شند يجكرا سلا يتشي لا حول ولا أن يتشي اللهم رب هذه الدعوة التامة لوك شند يجكرا سلا sai yace Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma ya Allah ubangijina ya Allah ya ubangijin wannan kira cikakke was-salati al-qa'ima da sallah tsayayya ati muhammadan al-wasilata ka bawa muhammad wasila sallallahu alaihi wasallam wal fadila da fadila wa ba'athu maqaman maqaman mahmudan alladhi wa'adta sannan ka tashi shi a matsayi na shayabo wanda kai masa alkawari hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah to na ya wajaba gare shi ranar gobe kiyama wani hadisi ne sahihi kamar yadda yake na cikin sahih bukhari wani hadisi na jabir za mu ga bai kawo maganar faqulu misla ma yaqulu almu'adhdhin ba bai kawo faqulu misla ma yaqulu almu'adhdhin ba bai ce ku faɗi abinda mai kiran sallah yake faɗa ba wannan ta sa wasu suka ce idan ya faɗi wannan addu'a to ta wadatar ba sai ya faɗi abinda mai kiran sallah yake faɗa ba wasu malamai su ce a'a hadisan sauran za su fassara wannan ne wato shi wannan ya takaita a bayanin fasalullah aliyal wasila da yace summa salullah aliyal wasila a hadisin abdullahi dan amr hadisin abdullahi dan amr yace in ka ji mai kiran sallah ka faɗi abin da yake faɗa wato ka bibi bayan sa sannan ka yi min salati sannan ku roƙa min wasila to shi hadisin jabir ya zo dan bayanin yaya ake roƙawa annabi wasila din ce ku roƙa min wasila me za ku yi ku faɗa ya zan kun roƙawa annabi wasila za ka hadisin jabir yana wannan bayani ne za ka hadisin jabir ba yana nuna cewa wannan addu'ar ita kadai ta wadatar ba sai an faɗi wato tana makofin bibiyar mai kiran sallah ba an gane saboda ka so hadisai ana buƙatar in kana son ka fahimci su sai ka haɗa su gaba ɗaya ba zai yi ka ɗauki wani ɓan ɗaya ba ka bar ɗaya don wani yana fassara wani wani yana fassara wani saboda haka ake kawo su gaba ɗaya domin
a samu fahimtar ma'anar a dunkule a samu fahimtar ma'anar filla filla ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma ya Allah ubangijin wannan kira cikakke ad-da'wati at-tamma malamai sun yi sabani mai ad-da'wati at-tamma wasu suka ce ad-da'wati at-tamma ana nufin da'watu at-tauhid ce kamar da aka kira ta da'watu al-haq lahu da'watu al-haq Allah yana da da'awa ta gaskiya da'awa ana suka ce ana nufin kira zuwa ga tauhidi zuwa ga kalmar la ilaha illallah suka ce ita ce tamma domin babu shirka a cikin ta don shirka na kasa na kasace shirka wato tawaya ce ita kuma babu shirka a cikin ta sannan kuma an kirawo ta tamma saboda dukkan wani abin da ba ita ba duk wani abin da ba ita ba to ba zai cika ba duk wani abin da ba kalmar tauhidi ba to ba cikakke bane saboda haka aka kirawo ta ad-da'watu tamma wasu ka ce ad-da'watu tamma ana nufin musulunci gaba daya ana nufin addinin musulunci ubangiji Allah ya Allah kai ne ubangijin wannan addini na musulunci domin shine addini cikakke Allah subhanahu wata'ala bai karbi ran annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya cika masa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati saboda haka addinin musulunci shine cikakken addini duk wasu addinai da aka bawa annabawa da suka zo sun bar wani abu wanda dan adam yana da bukatar sa addinin musulunci shine yazo ya cika shi dukkan waɗansu abubuwa dan adam yake bukata inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq ko kuma salihal a'mal haka annabi sallallahu alaihi wasallam yazo dan ya cika shi dukkan wani gurbi kamar yadda yake misalta kansa kamar wani gini ne aka yi aka bar wani wajen da yake da wato wajen bulo guda ɗaya masu zagayen wannan gini suna zagayawa kowa ya zo ya ga gini ya yaba ya ce ba dan gurin nan an bar wannan bulo ba ba dan ba wannan tubali ba da gurin shi kenan ya cika annabi ya ce to ni ne wannan tubalin to haka wasu suka ce ad-da'watu tamma ana nufin shi kansa musuluncin domin shi ne cikakke dukkan addinan da suka gabata to akwai abin da yake na bukatar dan adam wanda addinan ba su zo da shi ba musulunci shi ya zo da shi wasu suka ce ad-da'watu tamma ana nufin ita wannan wato ita shi kiran sallar da ake ad-da'wa dan ana nufin ita kiran sallah din da aka ce ku zo ku yi sallah ita ce cikakkiyar kiran sallah domin ita ce ta kunshi dukkan abinda ake bukata dan adam ya zama yana da kudurce shi a cikin zuciyarsa domin ta faro tun daga tabbatar da zatin ubangiji tabbatar da uluyarsa da tabbatar da wahdaniyarsa da tabbatar da risalar annabi sallallahu alaihi wasallam da kira zuwa ga mafificin aiki saboda haka kiran sallah ya wato kalmomi ne wanda suka munshi abubuwa da yawa wadanda dan adam akan su ne aqidar dan adam take ginuwa kan su ne aqidar dan adam take ginuwa saboda haka aka kira ta ad-da'wat tamma sannan kuma kira ne zuwa ga sallah haka Ibn Rajab a cikin sharhin sana fatul bari kusan ma bai fasara hadisin ba sai da wannan ma'anar to ad-da'wat tamma ana nufin shi wannan kiran sallah da ake yi zuwa ga ita wannan sallah was salatul qa'ima ya fassara ta da ita sallar da ake kiran mutane zuwa gare ta ta wannan sallar da ake kirin za a tsayar da ita a lokacin ita ce as-salatul qa'ima din sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ati muhammadin alwasilatu walfadila wasu malamai suka ce to idan waɗanda idan wasu suka ce allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma an ce ana nufin kalmar tauhidi din ita ce la ilaha illallah la ilaha illallah din maganar allah ce tana nan a cikin alqur'ani la ilaha illa din maganar allah ce wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun haka maganar Allah ce tana cikin alqur'ani maganar Allah kuma zatin sa ne abin sifar sa ce to ya za a ce rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma ya zama ubangijin kansa kaga an maida ita ma kalmar ta zama marbuba ya zama rabb ita kuma marbuba to shine wasu suka ce a ai kalmar rabb takan zo da ma'anar ma'abuci kamar yadda kike cewa rabbud dari mai gida saboda haka shine ma'abocin wannan kalma cikakkiya wanda idan aka dauki ad-da'wat tamma anan ana nufin kalmar shahada kalmar la ilaha illallah to kaga ana nufin shine ma'abocin wannan kalma kamar yadda kike sifar sace kuma tana nuna kadaicin sa subhanahu wataala
وشئات محمد الوسيلة والفضيلة كبا والنبي صلى الله عليه وسلم وسيلة إتشي كمر يندي قباتا أوان شان حديثنا عبد الله بن عمر النبي صلى الله عليه وسلم يفسلاتا يتي فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله فأرجو أن أكون أنا هو النبي يفسر الوسيلة شوان مسعيني أتكين الجنة تو كبا والنبي صلى الله عليه وسلم وأنم مسعي والفضيلة كما شيني كباشي الفضائل الزائدة على فضائل الخلائق كباشي وانا ابن دي في فيتا الأمة في فيتا أهل التوغة بعد أهلشي ذاك الفضيلة وتدرجة كما قاري وتزي في فيتا كواد إتا سنتي وبعثه مقاما محمودا كتاشيش أو أنا مسأي دزي زما شايبو الذي وعدت وانا كيما سأل كوالي تو دي وارد كما لمي سنفسر وانا حتى لك تكيم السلف تكيم تابعي اسم فسر هذا مقام محمود شيني وابند الله سبحانه وتعالى يفتح عسى ربك أن يبعثك مقام محمودا شيني الشفاعة العظمى نعم شيتوما في جرمة وان قوة قوة زي النبي صلى الله عليه وسلم يبو زي بوديا أكنسا وانما عند مكة شي شيتوني دي يقام جزي يقام قوة قوة بيتكيت أكم مؤمني كدهيبا بيتكيت أكم مليفي كدهيبا da mu'mini da wanda babu da mutanen yanzu da wanda ba na yanzu ba duk kowa zai shiga cikin wannan ciki saboda haka al-khalaiqu kulluha duk halittun Allah sai sun yi wa annabi yabo sun yi masa godiya akan wannan to da yawa daga cikin magabata sun ce wannan shine ash-shafa' al-maqam al-mahmud wanda Allah zai bashi wannan shine mafi yawan abin fi rinjayin abinda malamai suka fada akwai hadisi a cikin sahih ibn hibban hadisan ka'b ibn malik ده النبي صلى الله عليه وسلم يبعث الله الناس يوم القيامة فيكسوني حلة حمراء فأقول ما شاء الله أن أقول وهذا المقام المحمود الذي وعدني الله يكتشى الله سبحانه وتعالى زي تاشي وتو زي تاشيها للتنسى وزي تاشي متاني إنه تاشي متاني أرانا قوبة قيامة سيسامو واني وستفابي ونسكي جاجاي كوما سرات إن جاجاي masu ratsin zai a jikin su sannan in fada abinda Allah subhanahu wataala ya ga dama in fada a lokacin na yabo na kirari ga Allah subhanahu wataala yace to wannan shine maqamul mahmud wanda Allah ya mun alkawari to kaga wannan ma zai iya fassarwa da wannan shafa'a din don ita ce abinda ya karu a cikin wannan hadisi shine kayan da za a sa masa kayan da Allah subhanahu wataala zai sa masa shi ya karu a cikin tafsirin al-maqamul mahmud da cewa shafa'a ce tare da wannan matsayi da annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi a cikin sa توجي الذي وعدت الذي أنا بصفة بتي دن المعرفة الموصول معرفاني معرفة بات هذا صفة نكرة مقاما محمودا نكراني الذي كم كذا معرفة شيء معرفة بات هذا صفة با سو لك سيري إذا ما بدل هو إذا ما أطفو بيان وإذا ما أطفو بيان هو إذا ما بدلني أقول رواد تزود المقام المحمود وبعثه المقام المحمودة المقام المحمود كذا أنا بإشكالي الذي إذا إذا ما صفاتي تا المقام المحمود إمام النووي إنكار سامو الرواية دا المقام المحمود أشكين شيخ صحيح مسلم يا إنكار هكا أما ابن حجر يا مصر تأقو بيتي وأقوي أقوي رواية بين رواية وانا شيونا حديثي رواية بخاري رويتو شرق مالا منسى علي بن عياش علي بن عياش شي رويتو حديث دا جوجنسا imam an-nasa'i ya rawaito hadisin ta hanyar ali ibn ayyash kuma akwai wannan al-maqam al-mahmud yana cikin sunan nasa'i al-mujtaba yana cikin at-tabarani a kitab ad-du'a da kitab al-awsat da kitab al-saghir haka nan yana cikin sayyid ibn hibban yana cikin sharh ma'ani al-athar na tahawi duk yazo da al-maqam al-mahmud kuma ta hanyar shi ali ibn ayyash saboda haka wannan martani ne ga shi النووي ديك جواب المقام المحمود سورة كان وبعثه المقام المحمود الذي وعدته وبعثه المقام المحمود الذي وعدته وانك وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته سيكا ينقلي سورة يا زمان تنوينيني بمزوبة برمقامة رامبو da alama baka yadda ba sai da kake yabo abin da ya inganta kamar yadda muka gani shine iya wannan wannan shine ya inganta akwai nuskar
صحيح البخاري تدوار كشميهني الكشميهني تازودا ونقار إنك لا تخل من مئات وما اتكأيتي أكسامشي كما الكشميهني كمان ابن حجر كتوا بايا دقا تكيم مالمي شيبا مالمي بني شيراوي يعني كوي يا cikin awamun nas Allah da yasa ya ya samu ruwayar Bukhari ana ji a wajen sa amma ba malami bane haka sauran malaman duk da suka ruwaci Bukhari babu wannan tazo a cikin sunan al-kubra na Baihaqi amma dai wannan ziyada ce shazza babu ita a cikin sahihiyar ruwaya sahihiyar ruwaya tana karewa ba asma maqamul mahmud alladhi wa'atta ai akwai kare kare da yawa banda wannan wa ba'su ma binna wa darajata al-aliyata ar-rafi'ata wa ayu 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 duk akwai wannan kare kare da to amma dukkan su basu inganta ba sai wannan wannan ita ce shine lafazin da ya inganta nabi ce hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyama ce to na ya tabbata gare shi ranar gobe kiyama kaga wannan wannan ruwaya tana fassara ruwayar Abdullahi dan Umar ruwayar Abdullahi dan Umar yace hallat lahu shafa'a amma bai fadi shafa'arwa ba amma ana yace shafa'ati cetan sa kuma wannan yana nuna tabbatar da cetan annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ahli sunna suka yi imani da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto a ranar gobe kiyama cetan sa kuma kala kala ne iri iri ne daga ciki har da masu kaba'ir mu'tazila da khawarij su suka yi inkarin ceto domin su a gurin su duk wanda yake mai kabira ne in shiga wuta ya shiga har abada ba zai fita ba sabana ahlus sunna wadanda suke ganin annabi zai yi ceto banda shi ma sauran annabawa ba su ba ma salihai ma za su yi ceto salihan mutane ma za su yi ceto mala'iku za su yi ceto karshen wanda zai ceto shine rabbul izza shine Allah subhanahu wata'ala to ai mu'tazila ne al-ibadiyya kuma khawarij ne ba shi a gani ba ibadiyya kace ko rafida eh su mu imamiyya a cikin babin aqida mu'tazila ne yawa sauran ka duk tafiya su dai da su a gurin su ba ceto to ana ce mun kuma lokaci yayi gashi bamu kammala ba to ya kaza mu tsaya anan insha Allah sati mai zuwa za mu kammala abin da ya saura kafin mu shiga babi na gaba sallallahu wasallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi